عيدوا عيدا سعيدا عيدوا والبسوا ثوبا جديدا والبسوا عيدوا عيدا سعيدا عيدوا والبسوا ثوبا جديدا والبسوا أطلقوا الأفراح تسري للدنا تهدي النشيد والمدى يختال زهوا يخجل النجم البعيدا أطلقوا الأفراح تسري للدنا تهدي النشيد والمدى يختال زهوا يخجل النجم البعيدا والربا فاحت أريجا ساحر الطيب فريدا والسنا شع من الأرواح والضاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد ‘yan uwa masu kallon mu muna muku barka da sake saduwa ko barka da haduwa da ku a cikin wannan fili mai albarka na filin barka da sallah na cibiya ta Al-Masjid. A yau wannan fili na wannan rana ta yau take sallah kuma rana mai albarka ranar nuna farin ciki. Muna yi ma ‘yan uwa barka da sallah na faɗin duniya ga baki ɗaya. Alhamdulillahi Allah cikin kaddara wasu da ikonsa a wannan rana mun samu bakunta ta ainihin executive director na cibiya ta sirda daga Najeriya Malam Shamsu Abubakar, wanda Allah ya kaddara daga ainihin mutuwar shi daga umara ya wuce Sudan kuma sai gashi sallah ta ainihin kama shi a nan. Malam Shamsu Abubakar barka da zuwa, muna kuma yi maka barka da sallah. Malam Shamsu yau ga ka a garin Sudan kuma sallah ta kama ka a nan, duk da can Najeriya yan uwa na sirda da sauran yan uwa ana ta shagulgulan sallah. Malam Shamsu wani sako za ka miƙa ma yan uwa na barka da sallah na sirda da kuma sauran yan uwa a Najeriya? Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Hakika ko shakka babu ina cikin tsananin farin ciki na ainihin ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi mana na kawo wannan rana. Muna gode ma Allah madaukakin sarki. Bacin haka farko dai ina miƙa godiya ta ga wannan gida na ainihin TV ko wace wannan cibiya ta Al-Masjid. Ina miƙa godiya da gaisuwa da kuma yi musu barka da sallah a wannan rana ta Idi. Bacin haka ina amfani da wannan dama da aka bani wajen yi ma dukkan ɗimbin musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya barka da sallah. Sa'in nan ina ma musamman shugabanmu na ƙasar Najeriya kenan wato Muhammadu Buhari ainihin barka da ainihin sallah, da fatan Allah madaukakin sarki ya ba shi ƙara mashi lafiya ya ƙara mashi adalci. Sa'ilin nan ina amfani da wannan dama ina godiya da kuma yin barka da sallah ga ainihin dukkan 'yan uwa musulmai na Najeriya da shugabanninsu da ainihin 'yan uwa maza da mata, musamman ainihin gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda a nan headquarter ta Sidda take kenan. Sannan kuma ina wa sarkin Katsina barka da sallah wato Dr. Alhaji Abdulmumini Kabir Usman. Ina mai barka da sallah, musamman irin haɗin kan da yake ba wannan cibiya tamu. Bacin haka ina ba ma'aikata na ga baki ɗaya abokan aiki na barka da sallah, tun daga in ce ainihin kuma ne fara da ubannin kungiya ga baki ɗaya trustees namu, su Profesa Ashafa, su Profesa Matazu da sauran su Profesa yan ɗaki, wanda su ne dalilinsu wannan cibiya ainihin take ainihin wanzuwa. Sa'ilin nan ina barka da sallah, ina ma abokan aiki na barka da sallah, kama daga sakatare na Abubakar, ina ma Aminu barka da sallah, ina yi ma Maryam Barmo, Maryam Aminu, Maryam Muhammad ma'ana barka da sallah. Sa'ilin nan ina miƙa barka da sallah ta ga dogara sarkin aiki barka da sallah, ina miƙa wa office manager Ibrahim barka da sallah. Sa'ilin nan kuma ina miƙa barka da sallah ta ga ainihin 'yan uwa masu yi mana share-share da masu gadi da baki ɗaya. Ba zan manta ba in miƙa gaisuwa ta ga vice chairman na Church Enterprise Institute
Dual World University College wadda take ba tsari, wato Dr. Abba Sayyidi Ruma, wanda kusan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zama kusoshi ne gina ita wannan cibiya. Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma ya alaƙanta wannan cibiya da university ɗin shi wajen tafiyar da aikace-aikacen. Sa'ilin nan ba zan manta ba da wanda ainihin wannan cibiya take gabatar da ayyukanta sau tari, shine matasanmu, shine 'yan mata, shine marasa aikin yi, masu waɗanda suka gama ainihin jami'a ma ba su samu aiki ba, 'yan uwana talakawa, 'yan uwana marasa galihu, marayu, da 'yan uwana almajirai. Duk santai uwa ce ba da mama, kuma duka gata ce ga waɗanda na ambata. Allah madaukakin sarki taimake mu baki daya. Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi. Sai da kamar yadda muka sani wannan goron sallah take mikawa, yau rana ce ta nuna farin ciki. Ko za ka yi kira ga matasa, musamman tun da kan mu'amala da matasa, game da gudanar da wannan rana ta farin ciki a yau, ko da 'yan mintuna ne? Kiran da nake da 'yan uwa matasa shine mu ƙara jin tsoron Allah, kuma mu gane cewa babban ni'ima da Allah madaukakin sarki ya mana ita ce ni'ima ta musulunci. Da haka mu ɗauki wannan musulunci shine identity ɗin wa duk inda muka shiga. Dole abu wanda zai sa mu bayyana da wata sura, wadda wannan surar za ta bayyana ga waɗanda ba musulmai ba, ko waɗanda ba musulmai na kirki ba, to mu kokari mu nisance su, misali mu nisance ta, mu ji tsoron Allah a cikin waɗannan kwanaki ne na girmama Allah, mu nisanci shaye-shaye, mu nisanci abin da ya shafi bin mata da fasikanci, mu nisanci